wani abu bane akan wakar wannan yaron Bilal da saki. Na so in ja hankalin mutane kaɗan. Na farko dai ina son tabbatar muku wakar da Bilal ya saki yayi kokari. Na biyu kuma ku sani wannan wakar wallahi ba ita ce wakar da ne masa ba. Ban san ita zai saki ba. Abin da yasa ya burge ni kwarai da gaske saboda me da wannan wakar yazo da na zauna zan yi wakar nai in yi wakar take nai in yi baiti ɗaya na fi awa 3 muna yi. Mai shadda yana zaune, Abubakar mai shadda da wane ne da shi makidin Bravos. Ina ji mai shadda sai da ya gaji ya tashi ya fita. Na kasa yin wakar. Ya fi awa 1 yana zaune baiti ɗayan ya iya ya fita. Duk in kuka saurara akwai wani yaro da ya saki bidiyon dan guntu. Ina ga bidiyon da ya saki za ku ji abin da nake cewa daban da wanda aka saki a waka. To ashe dan wanda na dora akai nake ganin bai ba